أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallonmu da masu saurarenmu a wannan dandalin namu na ilimin falaki. Muna yi maku barka da zuwa wannan gidan nan mai albarka wato Al-Ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara dan alfarma sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Na'am, idan ba za mu manta ba, wato a karatunmu da ya gabata mun dauko bayani akan burjin himlu. Mun yi bayani akan halayyarsa, duk abin da ya kasance halayyar inda burjin himlu ya kumsa. Insha Allahu a yau za mu ci gaba da karatunmu daga kan wato kaukabin da yake mulka gidan, kuma tare da su ranar farin cikinsu kuma da auratayyarsu da sauransu insha Allah tabaraka wa ta'ala. Na'am, wato kowane burji yana da kaukabin da yake mulkan gidan, wato ruler of the house. Kowane gidan burji yana da kaukabin da yake mulkata. Amma gidan burjin himlu, kaukabin da yake mulkata, inda yake mulkarsa, domin gidan burjin himlu namiji ne. Na'am, maza ne, namiji ne. Kaukabin da yake mulkarsa shine kaukabin da ake ce masa Mariha. Mariha shine yake mulka gidan burjin himlu. Wannan shine tambarin wato Mariha din. Wannan shine tambarin Mariha. Wannan Mariha shine Turawa suna ce masa Mars. Idan ka je ana ce za ta tafi duniyar Mars, wannan kaukabin ake nufi. Wannan kaukabin shi yana daga cikin nahisai kawakibai. Ina fata an gane. Na'am, kuma wannan kaukabin inda yake mulka wannan gidan burjin himlu, akwai namban da yake mulkarsu da baki ɗaya. Namban da yake mulkarsu shine namba 9, domin namba ya fi ainihin kaukabin kuma da ainihin wannan burjin ya fi su karfi da baki ɗaya. Na'am, dan ba mu fara yin bayani akan numerology ne, wato hisabil falakiya, domin namba shine yake juya komai da komai. Namba inda kuke ganin nan shine yake sakawa ba za a taba samun, ko an haifi yan biyu aka ce halayyarsu ba zai taba zama ɗaya ba. Ina fata an gane, yadda za su yi mu'amala a rayuwarsu ba zai taba zama iri ɗaya ba. Ɗaya zai iya yin arziki kuma kar ɗin ya yi. Wannan namba shine yake juya komai da komai, domin Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai yake da iko akan namba. Na'am, wannan namban da yake mulka wannan gidan na himlu kuma tare da wannan kaukabin shine namba 9. Ina fata an gane. Na'am, wato gidan burjin himlu yana da ranar farin cikinsa. Ranar farin cikinsa shine ranar Talata. Siyasa za ku dinga ji ana ce nahisin rana. Wannan ranar talatar yana daga shine yake juya wannan gidan burjin himlu, shine ranarsa. Ina fata an gane. Ma'ana waɗanda suke amfani da wannan burjin himlu, wato ranar farin cikinsu shine ranar Talata. Ina fata an gane.
wannan burjin yana da rashin lafiyan da yake yawan damunsa, amma wannan ba wai yana nufi idan kai kana amfani da burjin himlu kuma ka dinga yin wannan rashin lafiyan ba. Domin akwai waɗanda su ba burjin himlu ba ne, amma kuma su masa su dinga yin rashin lafiyar idan suna da halaka da wannan, inda suna da wasu taurari, wasu kawakibai inda yake da halaka da wannan gidan. Misali yanzu akwai wani kaukabin da aka ce masa zuhal. Idan kana da zuhal a cikin wannan gidan, za ka iya dinga wannan rashin lafiyar na wato wannan rashin lafiyar da za mu ambata nan na burjin himlu. Ina fata an gane. Nan na farko daga cikin wannan rashin lafiya wannan gidan burjin himlu akwai ciwon kai, akwai zazzabi, akwai ciwon ido, kuma akwai jiri. Wannan shine rashin lafiyan da yake yawan damun waɗanda suke wannan gidan, ainihin rashin lafiya wannan gidan. Zai kamar yadda na faɗa, zai ya kasance kai baka amfani da, kai ba burjin himlu bane, amma kuma sai ka ringa yin rashin lafiyar. In dai akwai wasu kawakibai naka na hisai wanda ba su da halaka mai kyau da wannan gidan. Ina fatan an gane. Kuma zai iya kasance kai mai wannan gidan kana amfani da burjin himlu kuma ba ruwanka da wannan ciwon. Kuma zai iya kasance kai baka amfani da burjin himlu kuma kana irin wannan ciwon. Wannan wani karatu ne mai tsayi. Ina fata an gane. Na'am. Burjin himlu yana da sana'o'insa inda ya kamace shi. Zai iya kasance ko kai kana amfani da burjin himlu ne, ko kana arziki a cikin gidan burjin himlu ne, ko kana da alkamar ne a cikin gidan burjin himlu, abin ya dinganta. Amma wannan sana'ar da burjin himlu yake yi shine akwai sana'ar da ya fi masu kyau, akwai aikin electrical work. Abin da ake ce electrical work shine aikin wuta, waɗanda suke yi irin wayarin gidan nan, ko waɗanda suke sai da wato kayan wuta, irin electrical accessory, duk kayayyakin wuta. Idan kana da halaka ko ta arziki ko ta wani kaukabi da wannan gidan burjin himlu, in dai yana da halaka mai kyau da juna, za ka iya yin irin waɗannan sana'o'in da muke ambatan nan. Nan akwai siyasa. Idan kana amfani da wannan burjin, in ka zama dan siyasa, yana da kyau. Kuma harka kasuwanci, siya da sayarwa, amma abubuwan da za ka dinga siya kana sayarwa ya kasance irin kamar yadda muka faɗa na abubuwa kayan wuta, ko irin su rediyo ko electronic, duk abin da za a jona da wuta yana da kyau a gare su. Kuma idan kana amfani da wannan idan kana da halaka ko ta arziki ko ta wani abu da wannan burjin, za ka iya yin aikin a hotel, kuma za ka iya yin aikin gwamnati, kuma za ka iya yin aikin ɗamara ko ɗan sanda ko soja. Ina fata an gane. Duk abin da ya kasance aikin ɗamara, za ka iya yin wannan aikin. Kuma za ka iya yin aikin almajiranci. Waɗannan sana'o'in yana da kyau ga burjin himlu. Kamar yadda muka faɗa, ba lallai bane ka kasance burjin himlu ba. In dai kana da arziki a cikin wannan gidan burjin, za ka iya aikata irin waɗannan sana'o'in. Ina fata an gane. Sannan akwai gargaɗi ga waɗanda suke amfani da wannan burjin. Idan ya kasance kana amfani da wannan burjin, ko kana amfani da namba wannan burjin, akwai gargaɗi a gare ku. Gargaɗi na farko, aka ce ka guje aiki a karkashin wani, kamar yadda muka faɗa a cikin halayyarsa. In dai duk wanda yake amfani da wannan burjin, ashamsu ya sauka a gidan wannan burjin a ranar da aka haife ka, ka guje yin aiki a karkashin wani. Ina fata an gane. Domin yin aiki a karkashin wani cin baya ne, in dai kana amfani da wannan burjin. Now, kar ka haɗa aikin da wani. Wannan na biyu kenan. Ka dinga aiki na kanka, ya kasance kai ne ogan kanka, sai dai mutane su yi aiki a karkashin ka. Idan ya kasance kai kana amfani da burjin himlu. Ina fata an gane. Now,
kuma ka dinga kiyaye shigan faɗan wani, kar faɗan wani ya zama naka. Na'am. Ka kasance wanda zai dinga hutawa a lokacin da ya kamata. Ka huta a lokacin da ya kamata ka huta domin burjin himlu baya son hutu. Amma ka dinga hutawa lokacin da ya kamata ka huta saboda rashin lafiya. Ka guji girman kai. Ka guje girman kai kuma kar ka ringa rena mutane, domin masu burjin himlu daga cikinsu akwai wasu daga cikinsu akwai girman kai, kuma wannan kamar yadda Hausawa suke cewa girman kai rawanin tsiya. Na'am, ka guje yin girman kai inda kana amfani da wannan burjin. Kuma ka guje bin zuciyarka kawai. Ka dinga neman shawara a wajen manya, domin waɗannan burjin suna da taurin kai. In dai suna so su aikata wani abu, ko abu yana da kyau ko ba shi da kyau, sai sun tabbatar sun aikata abu, domin suna da taurin kai sosai. Na'am, sai yasa aka ce ka dinga yin shawara, ka dinga ɗau shawara daga wajen waɗanda suka girme ka ko daga wajen iyaye kafin ka aikata wani abu. Kuma kar ka kasance wanda yake da son kai. A koda yaushe ka kasance mai son kai, saboda kar ka yi nadama daga baya. Domin idan ka kasance mai son kai a koda yaushe, gaskiya za ka zo ka yi nadama. Ina fata an gane. Kuma duk abinda idan kana da ɗa yana ƙarami, ka dinga kula da shi wajen guje-guje saboda kar ya dinga yin ciwo a ka. Kar ya yawaita yin ciwo a ka. Shi yasa aka ce duk masu burjin himlu idan za su sa hula, su dinga sa jan hula. In dai kai kana amfani da burjin himlu, ka dinga sa jan hula. Na'am, ina fata an gane. Wannan yana daga cikin wani dafa'i ga masu wannan burjin. Idan kana amfani da burjin himlu, kana ɗaura jan hula, za ka dinga samun wannan maganin dafa'i a gare ka. Ina fata an gane. Na'am. Idan ya kasance kana amfani da wannan burjin, ko mace ko namiji, ba so a dinga ɗaura kaya a ka. Idan kana amfani da wannan burjin, kar ka ɗaura kaya a kanka, domin ɗaura kaya a kanka cin baya ne. Ina fata an gane. Wani ma yanzu yana amfani da burjin himlu, talla ne kuma zai dinga ɗaura kaya a ka, kuma sai ce wai shi ya kasa duk tun lokacin da yake talla ba gaba ba baya. Ina fata an gane. Wannan yana daga cikin abin da yake kawowa. Na'am. Addu'o'in da ya kamace su, in dai ya kasance kai kana amfani da burjin himlu, addu'o'in da ya kamace ka shine sirrin suratu Yasin. Ko dafa'i za ka yi, ko aikin neman jalabi za ka yi, ka nema ismin suratu Yasin, kuma ka yawaita yin yanka. Wannan yana daga cikin abin da burjin himlu ya kumsa. Ina fata an gane. Na'am. Auratayya ga masu wannan burji na himlu, idan ya kasance kana nan a matsayinka mace mai burjin himlu, ko kana namiji mai burjin himlu, idan za ka yi aure, za ka iya aura wanda yake amfani da burjin asadu, wato Leo kenan a turance. Kuma za ka iya aura wanda yake amfani da ainihin burjin himlu din. Himlu suna auren juna. Kuma za ka iya auren burjin Jauza'a, kuma za ka iya aura burjin Dalu ko burjin Ƙausu. Dalu shine Aquarius, kuma burjin Ƙausu shine Sagittarius. Idan kana amfani da wannan burjin, kuma mace ko namiji, za ka iya aura waɗannan burjai inda muka lissafa din nan. Ina fata an gane. Kuma a matsayinka mai burjin himlu, za ka iya aura daga ragowan burjai, amma sai an yi bincike a gurin waɗanda suke amfani da wannan, waɗanda suke da sani a kan waɗannan
wannan ilimin. Ina fata an gane. Na'am, kamar yadda muka faɗa dazu, lucky number na burjin himlu namba 9 ne. Don haka duk wani nambobin da za a haɗa ya ba mu 9, kamar irin namba 18, namba 29, namba 36, namba 45, namba 54, namba 63, namba 72, namba 99 har a can gaba. Duk waɗannan nambobi in dai za a haɗa su, idan aka tara su, idan aka mai da shi ɗaya ya ba mu 9. Wannan shine lucky number na burjin himlu. Ina fata an gane. Na'am, insha Allah wannan shine kaɗan daga cikin abin da burjin himlu ya kumsa. In Allah ya so ya yarda, a karatunmu na gaba za mu yi bayani akan burji na biyu, burjin da yake zauna a cikin gidan na biyu a cikin haiha, wato burjin tsauro, ana ce masa Taurus a turance. Insha Allah za mu yi bayani a kansa da yardan Allah. Annan za mu tsaya sai karatunmu na gaba. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. Na'am, kafin mu tafi, kare a manta, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kare a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye da muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing, dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan karatun namu masu tarin albarka. Allah ubangiji ya ba mu sa'a da nasara, kuma Allah ubangiji ya ƙara mana fahimta, ya sa wannan karatun ya amfane mu dan alfarma sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallam.